Mawaƙa guda biyu watakan Auta MG Boy da kuma Hamisu breaka sun yi target ɗin su ga wasu zafafan waƙoƙi wanda suke da matuƙar daɗi a wannan shekara wacce muke ciki ta 2021. Inda shahararren mawaƙin Auta MG Boy zai saki waƙar shi nan da ba da daɗewa ba wacce take da matuƙar daɗi. Ana ta yaɗa ta shafin social media musamman ma Instagram. To jama'a assalamu alaikum, barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan sabon bidiyo. Wacce ta nan mai suna Arewa Blog 24 TV take ɗaukar nauyin ga muku a kowane lokaci. Kuma wannan idan shi ne ziyartar na farko cikin wannan taya mai albarka. Taimaka ka danna mana alamar subscribing da kuma alamar like. Kamar yadda kuka ji mun yi gaya muku a baya, shahararrun mawaƙa guda biyu watakan Auta MG Boy da Sana'a da Hamisu breaka sun yi target ɗin saka wasu zafafan waƙoƙi wanda suke da matuƙar daɗi da kuma matuƙar ratsa zuciya. Wacce mawaƙin zai saka mai suna Kije da ni. Waƙa ce mai matuƙar amfani kuma mai matuƙar daɗi wacce zai sake ta a wannan shekara wacce muke ciki ta 2021. A cikin wannan watan da muke ciki watakan 30 ga wata daidai zai sako muku wannan waƙa mai matuƙar daɗi, mai matuƙar darasi da wa'azantarwa a cikinta watakan Kije da ni. Waƙa ce wacce mawaƙi ya tsaya tace ta ya rera ta wacce dan iya yaɗantar da masoyan shi watakan zai saki wannan waƙa mai matuƙar daɗi kuma ratsa zuciya. To dai shi ma ɗayan mawaƙin bai ƙasa a gwiwa ba wacce zai sake ta watakan ƙona so, amma shi mawaƙin ba zai saki wannan waƙa ba ƙona so ya July 30 ga wata shi ma zai sake ta watakan mawaƙi shahararre jarumi kuma watakan Hamisu breaka. Wannan ya fita shi ma da waƙoƙi iri daban-daban a cikin kowane lokaci. To yan uwa, tsakanin shahararrun mawaƙan guda biyu ku tantance mana gwanin kuma kuna ganin wace waƙa ce za ta fi daɗi, ta wannan mawaƙi ce za ta fi daɗi kuma ta wannan mawaƙi ce za ta fi karɓuwa a cikin wajen al'umma. Domin kuwa mawaƙan dukkan su shahararru ne kuma jarumai wanda suka iya waƙoƙi sosai. Wannan ka ji waƙar su ka tabbata ka ji waƙa wacce take da matuƙar ma'ana da kuma matuƙar daɗi. Idan dai Hamisu breaka ya kasance gwaninka ne kuma Hamisu breaka yana burge ka, to za ka yi mana comment a ɗan sunan shi a ƙasan wannan bidiyo. Kuma idan kana tunanin Hamisu breaka ne zai cinye wannan gasar ta mawaƙan nan za su saka kusan dai da bambanci, shi zai sake ta ne a wani watan, shi kuma Hamisu breaka shi wata mai kamawa kusan ƙarshen ma watan zai sake ta. To ya kai mana comment da sunan shi. Idan kuma kana tunanin Auta MG ne zai cinye wannan waka da za a saka, shi ma ya kai mana comment da sunan shi a ƙasan wannan bidiyo. Mun gode sosai, amma da farko dai kafin gaba wannan cikin taya mai albarka za ka taimaka ka dubo wannan bidiyo watakan ƙasan wannan bidiyo danna mana alamar like da kuma alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa. Mun gode sosai da kallon wannan bidiyo da kai daga farko zuwa ƙarshe.